أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa, wannan shine episode na tara ƙarƙashin karatunmu na mu gyara karatunmu na alƙur'ani. Mun tsaya a suratu shurah, yanzu za mu tashi suratu tin insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين. wannan suran akwai gyararraki da ba su shige guda 5 zuwa 6 ba, wanda 'yan uwa masu karanta alƙur'ani suna ɗan yawan kuskure akan wa'innan wajajen. Daga ciki aya ta 2 abin da ya bayyana mana, aya ta 2 wa turi sinin. Yawanci ɗalibai ko in ce masu karanta alƙur'ani da aka ji suna watturi sinin, watturi sinin, wato sai a sa wa ta'un in shadda, watturi sinin. Inda aka tara mutane da yawa kashi 100 wanda suke karanta alƙur'ani, daga ana yawan samun wa'innan kusakuran cewa watturi sinin. Kashin mutane da yawa haka suke faɗa. Don haka wannan daidai shine watturi sinin, watturi sinin, watturi sinin, ba watturi ba. Kar a ce watturi, watturi sinin, watturi sinin, watturi sinin. Kar ka ce watturi sinin. Wannan shine kuskure. Yawwa, kai tarayya da ni wajen gyara wannan kuskure in kana cikin masu yi. Sai aya ta 4. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان shi ma mun ɗan shige wani mai ɗan kama da shi a baya. Shi laƙadi khalaqana, masu cewa laƙadi khalaqana, laƙadi khalaqana, khalaqanal insana, khalaqana, masu cewa khalaqanal insana,
so su yi ƙoƙari, wannan kuskure ne. Laqad khalaqanal ba khalaqanal bane ma, da yawa da ka ji muna cewa khalaqanal, wato rashin wannan akwai ɗan matsala ne ma na ainihin wato harfofi, wato makharij da sifat. Amma dai mutum ko da bai san su ba, yana da kyau dai da na masa ishara dai yana ƙoƙarin tabbaka su. To khalaqana ne, khalaqana laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Sai aya ta 6: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. a ƙarƙashin wannan aya ta 6 da aka ji illal ladina, wato ‘yan uwa ba sa iya bambanta illa da inna da illa. Maimakon illal ladina amanu sai su ce innal ladina amanu. To a daidai nan wajen illal ladina amanu, illa ba innal ladina amanu ba. ‘Yan uwa mu yi ƙoƙari wannan wajen mu gyara illal ladina amanu. Sai kuma a cikin ayan har wa yau akwai falahum ajrun ghairu mamnun. illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ayan wato suna da kamanceceniya da ‘yar uwanta a cikin suratul inshiqaq, aya ta ƙarshe illal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Wancan ba falahum bane, lahum ajrun ghairu mamnun. Wannan kuma falahum ajrun ghairu mamnun. To ‘yan uwa ba sa iya bambanta su, sai mutum ya je can ya faɗi wannan kuma ya zo nan ya faɗi wancan, ko kuma duka ya faɗa musu abu ɗaya, ya ta ce musu lahum ajrun ghairu mamnun ko kuma da wancan da wannan duka yana a can yana cewa falahum ajrun ghairu mamnun. illal ladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. To anan falahum ajrun ghairu mamnun shine daidai a nan wajen. A ƙarƙashin wannan aya ta 6 kenan. Sai aya ta 7: alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. A daidai wannan ayan kaman gyararraki guda biyu ne. Daidai wajen alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, daidai wajen bi ahkamil hakimin, bi ahkami, sai ka ji a ce bi ahkamil hakimin. So da yawa duka wasalin wajen sai zamanto sukun ne akan ha'un, sai a ce, sai a sa fataha wa ha'un ɗin, bi ahkamil hakim, maimakon bi ahkamil hakimin sai a ce bi ahkamil hakimin. To daidai anan shine bi ahkamil hakimin. Sai kuma gyara na biyu a cikin ayan shine alhakimin ɗin, sai ka ji mai karantawa yana cewa bi ahkamil hakimi kawai. alaysa Allahu bi ahkamil hakimi. Haka da ka ji masu kuskure suna yawan yi, suke faɗan wannan wajen. Da fatan ɗan uwa wannan shine abin da ya samu a wannan sura, abin da muka iya dan ciccirowa kenan ya bayyana mana. Da fatan ɗan uwa zai tarayya da mu wajen gyara wannan kuskure da muke a cikin karatunmu, domin dacewa da lada da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa masu karanta Alƙur'ani yayin tilawa ko yayin karantawa, wato kowane harafi ɗaya lada 10. ‘Yan uwa ina daɗa tunasar da ‘yan uwa, a matsayinka na mai so ka iya karanta Alƙur'ani, matsayinka na musulmi,
yana da kyau ka kasance kana da malami a kowane ilimi ne, musamman Alƙur'ani shi ba ka iya zamantowa malamin kanka, sai ka samu malami, saboda akwai gyararrakin da kai ba za ka iya ganewa ba, sai kana gaban malami zai duba ya ga me kake buƙata, me da me ne kake buƙata. To wannan shi ne, da fatan 'yan uwa za mu yi aiki da wannan shawari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.